wanda yake da nasara ba ya yi rikici wannan gaskiya ne mun tasha nan kowai jagiransa eh annin ma wani so kana kana wani magana wani haka ungun gan da pena muke na mun da nasara gaba gaskiya ne akwai abin da yake da fa takum bai zan ga muku tai tunda haka ba ne wala kai an ba ni Abunzo one of Takum. Abunzo one of Takum. Whenever the Murki nang, Allah ne asa she ban one Murki. Say Samuel Yakubu Jepi Nyamutu. To go on and snow the beta chicken sa. Mama Mutu ba. Abun nazar ninga kiyana sai na mutu. Allah kai. Allah kuwa. Na gina ba wani zan sa mishi abun zo. Na gode. Kuri ga wannan ranka. Kuma na yi ma mutan fata. Kafin bedroom ne zan gina wani abu. Abun nan Allah yake bani abunda. Na samu nan daga Allah ne. Allah kai. Dun me fada da kai na fada. Don Allah don nabi a bari yin kishi da ni. Yin kishi ba kyau wanda yake yin kishi ba zai samu cin gaba ba abin da ake yin da ni ana kishi da ni wannan gaskiya ne kuma kishi na ake yin da ni ana yin da Allah ne wannan amana ne da Allah ne ba da ni ba da Allah ake yi gaskiya ne don Allah don annabi ku sa ta kwa cikin addu'a Allah ya yarda amma muke yin nan mun yi ba mu yi mu yi rikici da wani ba su suka yake mu an jan ce mana bibo namu jiya da safe an kira na ga ma mutan cewa su yankuri mun ja wurin simpo an ba rikici na zo ina ana an buga ma abokina ya tace kai haka fa same shi kai na ga ma kowa ankura kuma ankura mu ma muna da gwamnati a hannunmu wanda muke abin su na masu masu na mulki mu kuma ba mu zakin kowa in Allah ya da ba mu zage wani ba in kun fita kada ku yi rikici da wani don Allah ba da mara gare ne muna da nasara gaba kada ku yi rikici da wani akwai mai gidan mu ne ya zaki ya turo kudi yana kan nawa ba zan yi jin cira ba zan yi ce kudin yanzu ba ta hanyar tafi zan ga muku ku yi hankuri gobe da safe mu sake mu wadu mu sake